Bani su washe gai buye jini wa zuciya ta sane a san ki hali na zaune na rasa ki ya zane ne so ko ina hashe gai buye dan ba da so ina can zaune rana guda na taso zan je har san kike da gun aiki ne kaddara ta so ta riskan ta kai ni to ta ya zane ne ba na so ba zan koma ba sai gashi zuciya ta yi sani halinki zuciya ta karba karya ga su amana duba ban wuta ga wai zai gaba zobe na san ki ban manta ba ya wahala jiki ya canja komai hakan ki ne na duba amma kina azabtan kin gani ban gani na hango gaba jinkiri gurin haiki ba sanan suwa ki dibo gaba ga rayuwa ba zai tabi ba sirri na hausa ban manta ba ranar ganin ki ban manta ba ta yi sallama ina gefe ba habibu ne ya ce min duba dan alhaji ku gane rufin ba na waiwayo ganin fuskar ta gasan ta zuciya ya harba wuri na so ka so mai san ka samin shi kayi dace babba su kamar zubin kurna ne ƴaƴansu ɗai magar ya duba ka so ni so kamar ba gobe ni gaskiya ba zan canja ba yi magana mu ɗan zanzanta ga rayuwa a zanci gunda idan baya ganin fuska ta suna kawai bukatan ranta shirkira ni ba shu MK dan tajiya bukatan kanta magana na ɗaunan barta na barwa ya gida na manta idan baya akan sunan ta sai ga kawar tana gefina waccan su mai rani ce balki ta yi magana ta ɗaunan bata ranar aiki jigata gata na je gida ina ta tunata na bar waya hakan kanta ta dan ko abinci ma ba na ci aiki kawai ya zama tunata mai da sanki na kalbi na ke na gani hasu inganta bibu ne ya zo ɗaki na ya gane damuwa fuskata ko gurin ya kawon take sai na faɗa karanta yi sunan su mai rane fari ne sai ga gira gani nan barta sallama ta ansa take rayyano kara mai linke so garin jini bai dinke dan gaskiya amanar zance mai ya faru kamanta shi ba mantuwa hakan so take so kamar jini hanta ne duba abun gani ga mutane ya kai hana wa rai zaune ya bani ajiye shekalla sai zuciya ta harba take sai na faɗa kamar da yawa tsarin juma'a zan je gungun sai ta faɗa na daure inje ma gudu nake haiki na zanzarce har ike jadance na je gidan sun zanzanta har ta faɗa ta ban so take na so ta garkuwar kalbi na dan santa na raina gaske ran asabar ba zan manta ba mun je hage gun haiki ne sa'in da mun taho dawowa ka gosulo a hanya gaske dan ta kira ni ban ɗauka ba na zo gida waya ta ɗauke caji na sa na kwanta take na tashi safiya tashi na dan na kira ta nan barkashe kwana biyu ba na samun ta duk hankali ya tasha take na an ji dukkanin aiki na zarce har ike ja take na gangaro na zulayin su na yi sallama gidan dai take mai kaddari da sa'a babba balki su ta hutu nan take kallon da na yi wa fuskar ta na gane damuwa nan take ta ce su mara aiba tarin sun je gida na gane inje na ce wani gari ne dan je sai ta faɗan mara da niyyar